wallahi tallahi kumfa ce take sauka ba a san me ke faruwa, duk an yi fakin muna kallo muna so mu ga ko menene wannan, ba a sani ba. Mu mada mun dauka mu da su antibaraka mun dauka wannan ne mota ce ta faɗi ta kumfa. Kin ga ikon Allah ba zan iya sauka bane da Najeriya. Ina son gani ya taba mu gani, wallahi ga wani ya taba nan kumfa ne, iko sai rabbani. In an wuce jera kaɗan kin ga jama'a kowa dai ya kalla wannan bidiyo na farko kuma ya ji abin da wannan mata ta faɗa ko to bari kuma na yi muku playin ɗin ɗayan bidiyon domin ina so mu tabbatar da shin a cikin waɗannan bidiyoyin guda biyu wani bidiyo ne na gaskiya. Ina masu cewa mutane wai gajimare ya faɗo a ariyan gadan azara, to ba gajimare bane ba kufa ne. Kun ga yadda yake ruwan yake fita, akwai motan chemical da ya fadi ta ariyoyin gefen can, to idan ruwan ya bi ta gurin in ya zo nan gurin sauka a nan ne ka gani yake forming kumfa ne gani yana forming kumfan ne. After ya forming kumfan sai ya zo kuma ya zo shi ya taru a nan kamar yadda kuka gani. Da yawa suna cewa gajimare ne this and that, kumfa ne kawai na chemical gani, kumfa ne. Jama'a da fatan kun kalli wannan bidiyo tun daga farko a ƙarshe kuma kun fahimci shin a cikin waɗannan bidiyon guda biyu wane ne yake sahihin labari. Kowa ya tabbatar cewa wannan bidiyo na biyu shine gaskiyar zance, amma wannan na farkon aka yi ta yada cewa gajimare ya faɗo a hanyar Kaduna, a hanyar ina ne aka yi ta maganganu har da manya-manyan gidajen jaridu suke ta wallafa wannan ƙarya, suke ta cewa wai gajimare ne ya faɗo a hanyar Kaduna zuwa Abuja. To wannan zance dai ba haka yake ba, yasa na kawo muku yadda abin yake tun daga farko har ƙarshe. Da Allah dukkanin waɗanda za su kawo labari su tabbatar da cewa sun tabbatar shin wannan labarin haka yake ko ba haka ba, tunda dai yanzu mu 'yan Najeriya mafi yawancin mu kowa kusan ya zama ɗan jarida ne. Ba laifi ba ne, amma mu tabbatar da cewa abin da za mu riga kawowa a social media ya zama na zance ne na gaskiya. To jama'a Allah ya sa mu dace. Daga ni naku sarkin Afirka nake cewa ku ci gaba da bibiyan wannan account ɗin nawa.